halacci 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 mai halacci ya dace mai butulci ya tabe mai halacci ne ke daidai halacci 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 wallahi in ba ta yi wasa ba sai mun yi gunduwa da ita. Ni jan wani kawai nake son gani don sai ta kai mu gurin wajen yarinyar nan. Mu ci gaba da dubawa mu gani. Fatan mu Allah ya sa tana hannu na gari. Sun ce suna iya daidai gwiwa dan kokarin su. Ni abin da ya fi tsorata ni ma. Bata faɗi inda za ta je ba. Ta faɗi inda za ta je mana. Ina ta ce za ta je? Sata za ta je gida ta dawo. Gida kuma?
alhamdulillah. Masha Allah, masha Allah. Ya ake ciki ne? Dadi an ganta. Alhamdulillah, kai masha Allah. Allah na gode ma. Allah mun gode ma. Allah na gode. Addu'a ta yi amfani. Allah mun gode ma. Masha Allah, alhamdulillah. Na yi mamaki da na kasa mallakar dukiyar Alhaji. Ai abokina an maciji ne ba a sa kan ba. Kuma mun ga bayan 'yan hana ruwa gudu. Kada ka ce min na yi biyu babu, da kuna tafka babbar asara, rataye kai na zani. Gaskiya kai babban asara. Saboda gaskiya kawai gidan marayu za mu je mu ce ga wani babban Alhaji ya kashe kansa saboda ba shi da magadi. Idan kawai ka ji sanarwar cewar an yi kyauta da dukiyar wani Alhaji saboda ba shi da magada. Dole mu nemi mafita domin na fara da na sani. Da na sani kuma alamu ne na faduwa warwas. Gaskiya kai na ya kulle. Dole mu nemi mafita. Amma kana ganin me zai hana mu fara amfani da na ƙasa? Tunda kamfanin audukan nan na inkiyarka. Me zai hana a za a yi takardu ka mallake kamfanin nan? Ba na tunanin akwai nasara tunda wannan kamfanin a hannun Chinese ya siya. Kaga ba abu ne mai sauki canja asalin takardun da na bogi. Ni ina ganin haka ba matsala bane tunda kai ne lamba 1 a kamfanin nan. Kuma kowa daga ya san ka. Ba za su ki kudirin da za ka kawo su ce ma a'a ba. Tunda kai ne lamba 1 a kamfanin. Na san da cewa dole sai mun samu taimakon lauyoyi kuma ka san ba karamin kuɗi za su ja ba. Kaga muna da dukiya a ƙasa kuma muna da kuɗin da duk abin da zamu iya yin sa. Muna da kuɗi a ƙasa yanzu. Babu matsala, zan samu lauyan da na yarda da shi kuma mai rike min sirri za mu magana. Haka din za a yi. Ba matsala. Bari ku ji zancen soyayya. Ku ji zancen soyayya. Ku zo ku ji labarin soyayya. Halacci ya dace, mai halacci ya more. Halacci ho. Salamu alaikum. Jammu, tunanin me kike yi naga kin tsaya kin yi shiru? Yanzu fa naga Jauro ya haɗa tawagansa. Wallahi neman yarinyan nan yake. In bata bi a hankali ba yarinyan nan sai ya kashe ta. Ko bai kashe ta ba ma sai ya nakasa ta. Yawwa sannu. Dama fitowa ne babana. In same ka zan aike ka wajen malam. Da Allah ka ji. Ka je ka samu shi. Ka samu malam. Ka ce ga sadaka 5,000 ne. Ka kai mishi ka ce ga sadaka. Ka yi sauri ka dawo. Sauri ka dawo. Ba zan bari komai ya faru ba wallahi. Kamar ya ban gane ba. Anya Jammu wannan dan bokon ba asiri yayi miki ba kuwa? Babu wani asiri. Dan boko yana sona kuma ni ma ina son sa. Muddin muka tara da tsaniya to zan iya rasa shi. Domin yin hakan zai sa ya fasa aure na. Iyayensa za su ce kada ya aure ni domin ni ba a gidan tarbiyya bace. Sannan kuma kada ki manta wannan yarinya fa amana ce a hannunsu. Ba za su taba so wani abu ya faru da ita ba. Kin ga idan muka mata wani abu, za mu iya jefa su a cikin masifa, kuma sannan gaba za ta kulla a tsakaninmu. Wallahi sai yanzu na tabbatar na ƙara tabbatarwa da baki a cikin hayyacin kicanmu. Wallahi babu abin da za a fasa. Za mu gani, da maganar ki Jauro zai yi amfani ko kuma da tawa. Kin ga, ni fa kin fara shiga cikin hurumin da ba naki ba. Wai ke uwata ce? Kika mare ni? Na mare ki in gagatan naki. Aikon wallahi zaki gagata na.
ne? Ashe dama Jauro yanki an godon da. Wallahi tallahi mai ajita Jauro sai ta mai wace ke. Wayo Allah. Kada ki damu yar uwa. Ki bari mama ta dawo. Tunda shi ma yana da iyaye. Kin ga sai a ɗauki mataki a kan shi. Wayo. Duk ba saboda ke bane ba. An cewa kike yi son ga gatanki. Har kina da wata gatan da ya wuce ni da mama an? Daman kin san gaskiya ke nuna kamar biki san komai akai ba? Kina nuna ƙeyake akan ɗan boko, kuma ni ma kina son in tsane shi. Gaskiya ban san Jauro tsinin ne bane ba wallahi sai yanzu. Duk ƙoƙarin da nake yi, wai ki rabu da ɗan boko ki aure shi? Duk abin da nake ya tashi a banza kenan. Sai yanzu na san na tafka babban kuskure. Wallahi Jauro mahaukaci ne, kashe ni zai yi. Gara kawai ki je ki auri ɗan boko. To fa, gaskiya Jauro ya ɗora ki akan layi. Assalamu alaikum. Ga mu mun zo daidai gidan mai garin. Muna kofar gidan. Okay, to. Salam, barka da isuwa. Lafiya kalau. An iso lafiya. Lafiya kalau. Yanzu kuke tafi? Yanzu nan To muka. masha Allah. Sannun ku da zuwa. Allah da azuna ji karan mota sai ni da tunkuku ne. Ai mu ne muka to yalla bai. To alhamdulillah. kwarai da gaske. To bismillah. Madalla. Bismillah. Idan Allah ya safuwan mijinki ne, babu makawa sai an yi. Amma ki bi ki saya kina ɗaga hankalinki a kansa, bacin ba ke bane a gabansa, to wallahi ina gaya miki sai kin zame masa tamkar dodo. Kullum nasiyar da nake mata kenan ta haƙura. Tabbas idan kika yi wasa zaki zama masa abokiyar gaba. Yanzu ni Ilham har akwai ranar da yayi safon zan zame masa abar gaba? Sosai ma kuwa. Da ku an yi kashe-kashe.
Anya Ilham kina cikin hayyacinki kuwa? Gwarama yau tana faruwa, rigima yau tana faruwa. Sai a fa. Lalle ina dab da in da Ilham gida, domin wallahi ba za ta ja min abin faɗa ba. Ba za a yi haka ba. Gwanda ta koma gurin Umma, domin abin nata ya fara wuce gona da iri. Haƙuri da za mu ci gaba da ya Allah ya kama na mafita. Ki dai kyale ta. To shikenan dadi. Gaskiya kai mata gargaɗi. Kada na ƙara jin kalan wannan maganar ya fito daga bakinta. Shikenan insha Allah za ta gyara. Lalle yarinyar nan tana so ta haɗa kanta wuta. Alhaji bari mu dan gana ko? To ba da mu. Insha Allah. Ina wuni? A wani lafiya? Ya hanya? Ina sa Amarat? Amarat ta je ta yi sallama da Umma. Tafiya za ta yi? Tafiya za ta yi amma bata sani ba. To amma Umma bata san abin da ya faru da ni ba ko? Gaskiya bata san abin da ya faru da ke ba. Abba ne ya ce kar a gaya mata. To ai ba komai Alhaji. Ai mun riga mun zama ɗaya. Wannan zumunci kuma Allah ne ya kulla shi. Insha Allah. Amma ni ma abin da nake roƙon alfarma wannan yara na da kace za ka tafi da su birni. To zan baka ɗaya. Shi babana. Amma ita yarinyar macen a batta kusa da ni. To babu damuwa. Ai an zama ɗaya ba komai. Babu damuwa. Kuna zuwa muna zuwa. Gaskiya. Ba damuwa. Insha Allah. Ni ma abin da nake so dama. Na'am. Idan shi baban in na tafi da shi. Na'am. To zan sa shi a makaranta. Alhamdulillah. Na sa shi a makaranta kuma sannan sai in sama masa aiki. Na'am. Yana dawowa daga makaranta sai in tura shi wajen aiki. Allahu akbar. Allah. Kaga ai hakan yayi maganin zaman banza. Wannan gaskiya ne. Gaskiya ne. To alhamdulillah. Kai wannan naji daɗi kuma na yi farin ciki wallahi. Bari ma sanar da shi. Kai babana. Baba. Na'am. Zo. Yawwa Alhaji zai tafi da kai birni kuma zai sa ka makaranta a can kuma in ka gama wani aiki da uba yake neman waɗa zai samu maka ka riƙe shi tamkar ni da na haife ka ka bi shi sau da kafa ladabi biyayya kuma kar kai wasa da addini duk inda ka samu kanka. To alhamdulillah baba na gode kwarai Allah ya saka da kari kuma insha Allah zan kula sosai in Allah ya yarda duba da irin tarbiyya da kuka yi min. Ai ni ma bana wasa da maganar sallah. Alhamdulillah. In dai akan sallah ne. Na'am, na'am. Dan shi Ramat tun yana karami zane shi nake akan maganar sallah. Bana wasa akan maganar sallah. Kaga ko ai ya taso da tarbiyya. Sosai kuwa. Gashi mai hankali. Yanzu ka duba bayan sa duk tabo ne na bulala. To madalla. Ramat. Yaka. Yawwa ku je kai da baba. To. Ku je kayan nan da muka zo da su a bayan mota sai ku ɗebo ku shigo da su. To shi Yawwa ku je. Masha Allah. Allah ya saka da alheri. Mun gode ƙwarai. A ba komai ai mun zama ɗaya. Wannan gaskiya ne. Mun zama ɗaya. Sai mu zauna. To madalla. Madalla. Wannan haka za a yi. Allah ya saka. Allah ya saka. Allah ya saka. Wannan abin yayi. To madalla na. Allah ya tabbatar da zumuncin nan. Ina wuni? Lafiya lau. Lafiya. Ya gida. Alhamdulillah. Lafiya lafiya. Lafiya lau ya yara. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ga bakin da su zai. Ya gida ba. Lafiya. Ya su mama. Alhamdulillah. Masha Allah. Masha Allah. Kai. San da zuwa. To, Hajiya. Baƙi ga su sun iso cikin ikon Allah. Kuma mun tattauna ƙwarai da gaske sun yi godiya yadda suka samu an riƙe musu yarinyarsu da mutuntawa.
saboda haka sakamakon haka mun zama ɗaya da su, zumuncin Allah ya kullu. To har ma ya nemi a bashi a yara ya tafi da su birni da nana da babana. To ni kuma na ce ni ma ina neman alfarma zan bashi babana, nana bai kamata ta tafi ko ina a batta a nan, saboda ba za a baki ke kaɗai ba, ko ba gaskiya ba, tunda za a rika zuwa kuma insha Allah ya yi alkawari zai sa shi makaranta. In ya gama makaranta zai samu masa aikin yi, kamar yadda kowane uba yake kula da ɗansa wajen aikin da zai yi. Saboda haka za mu rika zuwan musu, za su rika zuwan mana. Kuma kin ga kayan abinci can, kin ga su can, shi ya kawo. Allah ya saka da alkhairi. Amin ya Allah, amin ya Allah, amin ya Allah. Kai a babana, ai duk ka ji abin da na ce ko? To je ka ɗauko kayanka. Daga yau za a koma birni. Sami, da shi za a tafi. Kaga ya sai dariya ake wai za a birni. Abba ni ba za a je da ni ba? A'a. Kai ka san lamari na sabo. Shi ne. Ai na ga kasan jinin su ya haɗu da yarinya. Ba sa son rabuwa. Yawwa gashi ya fito. Ya ɗauko jakar. To, yanzu Alhaji gashi an ci abinci. Kuma akwai fura da muka sa nan za a damu a kawo. Za ku ɗan yi haƙuri a damo furar? Ba damuwa yalla bai, ai fura ka san akwai kashe jiki, mu da za mu bi hanya mai tsawo. Gaskiya ne, musamman ga wanda bai saba ba. To alhamdulillah, to mun gode. Mai halacci ya dace, mai butulci ya tabe, mai halacci ne ke daidai. Halacci, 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 halacci. Bari ku ji zancen soyayya, ku ji zancen soyayya, ku zo ku ji labarin soyayya. Mai halacci ya dace, mai halacci ya more. Halacci, halacci, ho, halacci, halacci, ho, halacci, halacci, halacci. To, babana, za ka je inda baka taɓa zuwa ba. Nutsuwa hankalin da na san ka da shi. Ka gane ko? A kiyaye da Allah. A kiyaye. Mama insha Allah ki kwantar da hankalinki, mun zama ƴan uwa yanzu. Nafisa dole in yi kukan rabuwa da ke. Ki daina kukan nan, tun jiya nake faɗa miki. Sannan dole in yi kukan rabuwa da Nafisa. Kin ga bai saba da can ba. Insha Allah nana, yaushe za ki dawo? Insha Allah za mu rinka zuwa yanzu, mun zama ƴan uwa. Ko da na haifa ba ta yi min. Zan yi alhini rabuwa da ke har dai yayin wurin kwanciya tun da ɗakin mu ɗaya. Yanzu na zama ni kaɗai. Ai ba komai, ai shi yaro na kowa ne. Gaskiya ne. Ai wa kai ne. Amma ba kowa ne ya san haka ba. Da a ce dan mutum zai bata ya faɗo hannunka, ka rike shi tamkar ɗan da ka haifa. Gaskiya ne. Kaga da ba mu shiga wannan masifin da muke ciki. Mama dan Allah ki yi haƙuri. To ya isa kar ku ɓata musu. Da Allah ku daina kukan nan. Me amfanin wannan kukan ne? Haba. Abin da ba rabuwa aka yi ba? Ai an riga an zama ƴan uwa Alhaji. Kuma ai ba a rabu ba. Ba a rabu ba. Abin da za mu riga zuwa akai. Shine ai. Kuma ga ma ɗana ma ya shigo hannuna mun rabu ne? Ai ba a rabu ba. Ya isa koma gida. Shikenan. To, babana. To, je. Halacci, halacci. Nafisa Allah kiyaye kin ji? Mai halacci ya dace, mai butulci ya tabe, mai halacci ne ke daidai.
halacci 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 bari ku ji zancen soyayya ku ji zancen soyayya ku zo ku ji labarin soyayya halacci ya dace mai halacci ya more halacci halacci ho halacci halacci ho halacci. Gaskiya zan ɗauki matakin akan Jauro. Tun da rashin hankalin nashi sai ɗaɗa karuwa yake. Lokacin da nake gaya muku waye Jauro, na ga har ƙaryata ni kuke, yanzu ai kun san waye shi. Ai wannan idan ka aura mata yarinya sai dai ka je ka ɗogawa a gida. Ai wallahi tallahi Jauro taɓin kwakwalwa yake da shi, bai da hankali kwata-kwata. Ni fa gara ki auri ɗan boko ma fa yafi. Ai na ji labari 'yan uwan yarinyar nan sun zo. Kai, alhamdulillah, Allah ya raka taki ruwa. Ai ke ba ki da hankali. Har da ɗan boko an tafi da shi birni. Me ya faru? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me ya same ta Jammu? Na shiga uku Jammu. Yo Allah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.